fa ƙasar nan ba sai a hankali na gaya ma. Komai sai tsada yake yi wallahi. Lai, jiya na tashi nan na je Gombe, kaya sai tsada yake. Allah mutumina, to me ka je yi haka a Gombe ne? Lai, na je wajen Oga Abba sayan wayoyi, ka san duk Gombe ba wanda ya kai sa wayoyi masu kyau, gashi farashinsa da sauƙi. Allah mutumina, ka san ni ma ina son waya fa, ya kamata ka kai ni wajen Oga Abban nan in samu ɗan waya na. A san lokacin nan in baka da ɗan babban waya hannunka nan sai a ɗan rena ka, ka gane. Na gaya ma, duk tsadan abubuwan da yake a ƙasar nan, amma an ka je wajen Oga Abba ka je wajen sauƙi saboda mai gidanmu ne. To gaskiya ni ma bara bar ni a baya ba, dole sai na je na samu Oga Abban nan a ɗan samu mun waya ko da ɗaya ne mai sauƙi wanda zan dinga ɗan ɗauka portrait ɗina, ya wuya ne, kai ma ka gane ai. Kar ka damu, Oga Abba na kowa ne, tunda motan kana kusa tashi mu tafi. In dai waya ne kan kwantar da hankalinka kamar ka samu.